Bawa, ina faɗa ma lamarin ƙasar nan fa tsoro yake bani. Sai ga mutane wasu da manyan mota suna hawa gasar keken gida, amma ni na keken ma ya gagara. Allah ya lamarin ƙasar nan ni tsoro yake bani. A san me a ce dan mutum zai kira mu ya ce zai ba mu kyautar motoci da jiwagun da kurkura da jiwagun ɗin nan ɗauka ba kurkura. Kurkuran ƙarya kake yi. Kamar ya? A sun ƙarya kake yi. Ba sai ka je kana ɗaukar jiwagun hakuri. Ni ma jiwagun ɗin nan ɗauka an baka kurkura. Ni fa na ba da Kai ɗin banza, Allah ma duka. Allah ƙarya ne, ya za ka ɗau jiwagun ka. Kamar ya ba ni na ba da shawarar ba. To nan kai ka bada shawara kuma ya ka ɗau jiwagun ɗin ni ka wani kurkura. Wallahi ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne. Ba wani waye. Wallahi ƙarya ne wallahi. Ka isa ka ɗauka shi ne. Kai bari raba sulhun nan. Ba wannan gemun naka gaba ɗayansa baka da gaskiya. Kai me yake faruwa? wadan yare na mun hankali ni na ba da shawara mu je wajen Dangote ya ba mu jiwagun da kurkura. Wadan na ɗauki jiwagun ɗin na ba shi kurkura shine wai ba zai yadda ba. Kai ba ina ba za ta yi ba. Kai wannan gaba ɗayan ka daman zubin gaba ɗaya ba na gaskiya bane ba. Ka san me ka ɗauki kurkura shi wannan a bashi jiwagun. Kamar ya a bashi. Ban gane kamar ya a bashi jiwagun ba. Kai wannan kai kana ganin shi kana ganin wannan tab. Ba ai ba za ka hada ba. Ne mun albarka hauka ake kai ka san me? Wannan ai ƙarya a tsaya. Wannan ba na san irin wannan. Ai wannan rashin gaskiya ce. Ta za goyi rashin gaskiya akan gaskiya. Ba caji kai ka san me ce duwa gon kuwa? Ya za ka ba shi gurgura? Ƙarya ne. Ai ban haba da Allah kai me Hauka ake yi? me faru Haba hauka ake yi? Wai saboda wai sun je guri ya za a bada jiwa gon da kurkura sannan a ce wai za a ba wannan bawan Allah wai kurkura hauka ake kudin jiwa gon zaka hada da kurkura ne? Ana ya ba za a bashi ba. ya ba ta yi na motocin Ma ka motocin suke to. Da kira mun shi ya bada shawaran idan Dangote ya kirawo mu in muka je aka ba mu kyautar mota sai mu raba. Je ba shirin zuwa ake. Shirin ku danna mana liking, ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa mun gode.